kaɗan shafa biyano ni kuma in yi baituka sannu a sannu wani zakin ilahu mai kun fa yakunu ya karraru aligatan tsoho da jinjiri bayan annabinmu ba wanda ya kai sa arna sun buga da shi kuma sun kasa bayan da yau ina mai matsayinsa kai ba mu baran bu ma na begensa
gidan ma'aiki Mahmuda dan Abdullah ne Jawad ba da saranda san halin gidan ma'aiki Mahmuda kullum ambatan mu Fadima ce dan gidan zari ya kafin mu rufe kudan zo ku raka mu wasu jarumai da su su yi rainan mu sun shayar da mu a yau kuma an ji mu shega ne ni shehu sabitu gatan mu bayan rabbu in muje suke ba mu da zari lana Allah la ilaha illallah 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 Allah anna Muhammadur Rasulullah anna Muhammadur Rasulullah sayyidina Imam Ali zakin Allah Fatima Zahra Batula Allah Fatima Zahra uce sirrin Allah sai Alhassan Husain da muna daula Allah la ilaha illallah Allah Ali Annabi Ali Fatima Ali Alhassan Ali Al-Hussein Ali Sajjad Ali Bakir Ali Sadiq Ali Kazim Ali Rida Ali Al-Jawad Ali Hadi Ali Askari Ali Muntadir Ali Qa'im Ali